Mal yawmul akhir, menene ranan karshe, menene ranan lahira da ake yawan faɗa cewa ranan tashin alkiyama ranan karshe, menene ita? Yace huwa yawmul qiyamati alladhi yub'athu an-nasu fihi lil hisabi wal jaza. Shine ranan alkiyama, ranan da za a tada kowa, za a tada mutane a cikinta saboda a musu hisabi sannan kuma a yi musu sakamako. Wannan ita ake kira da yawmul qiyama, yawmul akhirah, yawma tubla sara'ir. Ga sunayenta mabambanta. يوم يفر المرء من أخيه، يوم الدين، يوم الحساب، يوم الجزاء، يوم الحشر، يوم التغابن. ga sunaye mabambanta, يوم الطلاق. Subhanallah. To wannan rana ita ake cewa da ranar tashin alkiyama saboda za a tada mutane a cikinta. Ko ka ce alqari'a, sunanta ne alhaqqa, idza waqa'atil waqi'a, duk ana nufin ranar tashin alkiyama ne. To wannan ita ce za a tada mutane. Allah ya ce وتكون الجبال كالإهن المنفوش. haka Allah ya siffanta ranar. Duwatsu za ta kasance kamar wani fata wanda aka je mai aka mai da shi surf. Yawma idhin yasduru nasu ashtatan. Rana ce wadda za a bijiro da mutane jama'a group li yuraw a'malahum, dan a nuna musu ayyukansu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wanda ya aikata alheri a wannan ranan ko da kwayan zarra ne zai gani. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. haka ma duk wanda aikata wani aiki na sharri ko da gurgurdon kwayan zarra ne zai gani. Yawma la yanfa'u malun wala banun, rana ce da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba sa amfanar da kai komai. Illa man atallaha biqalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya lafiyayya babu shirka, wanda ya zo wa Allah da zuciya irin na musulmai. To wayannan su ne wanda za su tsira. Kaga a duniya in an taba ka 'ya'yanka, dukiyanka za ta maka aiki ta kubutar da kai, amma a ran lahira waina abubuwa gaba ɗaya ba za su ma yi aiki ba. Don haka 'yan uwa mu yi tanadi ran tashin alƙiyama.